halitta ka din naka ne waɗannan wallahi babu result din nawa ne na makaranta to amma ya na ga da fuskar ka kamar ko bakai abin kirki bane ruwa da ka gani babu he ka duba ka gani ya na ga takaddun naka haka wai kai duk kudin da nake kashewa akan ka akan makarantar ka da karatun ka babu ka ji min fa wannan yaron fa babu wallahi kemisirin ne gabaki dai wani zo ma bana he na kura ido sai nake ganin me bana gane kemisirin ne gabaki dai babu ba man ka gani malam SK gaskiya ai baka sani ba malam Halifa ka ce na fiye fada ina zuwa ka ce na fiye fada eh amma menene kaga chemistry ba haba dan Allah me haka duba ka gani babu wallahi chemistry ne gabaki dai wani zan bana gane a garbuta gashi nan dai kaga alhamdulillah ya ci komai amma chemistry shine fail ai baka sani ba malam Halifa ai ba komai bane wahalar calculation ne wahalar ki chemistry ai yawa kawo calculation ne wahalar na gane yanzu menene mafita ai mafita malam Halifa akwai gashi nan fundamental chemistry calculation 1 an sauwaka wa yara yanda za su yi karatun su a sauwake ai shi ga gane malam Halifa calculation din chemistry din gaba daya aka dauko aka zuba a ciki yaro yana gani ji za kai kamar shan ruwa yana shanye formulae malam Halifa a cikin nan din a cikin shi fundamental chemistry din ba to yanzu tsaya eh ai na zamu samu littafin yana nan shugaban makarantar Hills International School anan darmana za ka same Hills International School nan dai Hills din wajen Uncle Philip John ka gane to kai malam Ali baba dan kaniyarka kana ji na eh na ji zamu tafi yanzu zamu je a nemo littafin nan gaskiya ya kamata dai a nemo wannan littafin ka ji na gaya maka ai malam Halifa bari an gaya maka karshe a irin a gidana ana samun wannan matsalar tunda aka gaya min na je na siyo in ka ji yara na yanda suke hada acid yi kai mamaki a cikin wannan littafin a cikin shi littafin a to ai barakallahu ira ne sa tazo kusa kwarai kuma malam Halifa to kai Ali baba ina gaya ma ina jin kunnan ka ba za mu zira ido mu muki yin karatu ba ƴaƴan mu suki yin karatu gaskiya ne dan haka muka tara dukiya domin ku yi karatu gaskiya ne dan haka kuma na san wannan littafin ko da a ce babu arziki za a samu abin da za a hore a sai littafin nan dan haka ni yanzu zan garza ya gidan gona ta gaskiya nagode mai ai da ka gane kai tashi ka ne a ga wa littafin baba Baba, hatta ka karko littafin da wanke kuma ana jira na wurin dan kai littafin nan. Okay, to yi sauri ga kai. To gashi